za mu kawo muku final wanda za a fafata yau na naira miliyan 1 kai tsaye daga wannan gidan dambe na Mamman Bashar Ɗanliti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke nan sabon garin jihar Kano. Wannan su ne kofi wanda za a bawa na ɗaya da na biyu a wannan gasa. Masu kallo kamar yadda kuke kallon mu za ka ga manyan baki sun fara zuwa wannan wuri, irin su Alhaji Babangida Sarki sun fara halatto wannan fili domin wato wannan gasar za a fafata a wannan rana. Masu kallo baki ne gashi nan ɗaya bayan ɗaya sun fara isowa ɗaya bayan ɗaya gashi nan a wannan rana. Kamar yadda ku gani masu kallo, Baba Dan Moyi kenan yake waka a wannan lokaci kafin a zo a fara fafata wannan final a wannan rana. Biyu su ne za su fafata wannan final, wato Bahagon Ali Kawoje da kuma wato Bahagon Inda. Bahagon Ali Kawoje kenan shine gashi nan zai daura zare a wannan lokaci. amma ba wani ita da ka tawa kuma samu magana da cewa yi wannan zanen ne sa idan da ne mai kyau shikenan ko kuma ba da ne mai kyau a san ba kada ka je ka ji mutane da kuma da ne mai kyau shikenan kuma ka ga cewa akwai magana a tare da cewa da jama'a shikenan kawai amma da kai da wannan lokaci kada wani sai mutum ba za da lokaci gashi nan kamar yadda ke kallo, Bahagon Inda kenan shine yake nada zare wanda zai fafata da abokin fafatawarsa Bahagon Ali Kawoje. Bahagon Inda shine zai fafata da Bahagon Ali Kawoje a wannan lokaci. Ga Bahagon Inda nan shine yake nada zare a wannan lokaci. Kamar yadda ke ga muku masu kallo, kai tsaye za mu kawo muku wannan damba a yau Lahadi 4 ga watan 6 shekara ta 2023 a wannan gidan dambe na Mamman Bashar Ɗanliti da ke nan filin wasan Ado Bayero Sakwaya da ke nan sabon garin jihar Kano a wannan dambe. Masu kallo waɗannan 'yan wasa duka ga sunan su biyu kowanne yana naɗi domin fara fafata wannan final na manya tsakanin Bahagon Ali Kawoje da kuma Bahagon Inda a wannan rana ta Lahadi 4 ga watan 6 shekara ta 2023 a wannan gidan dambe. Domin kallon irin wannan wato wannan final za ku bi tashar mu ta YouTube mai suna Damban Mazaje TV da kuma tashar mu ta YouTube ita ma mai suna Matatar Gaskiya duka a YouTube domin kallon wani kayatattun wasanni. Sannan za ku bi tashar mu wato shafin mu na Facebook mai suna Matatar Gaskiya shi ma domin kallon wannan kayatattun dambaye da za mu kawo muku na final a wannan rana. Gashi nan suna daura zanda 23. Bahagon Ali Kawoje kenan a yayin da makaɗa suka taso shi a wannan dambe da ke kallo. Bahagon Ali Kawoje ga shi nan shi ne makaɗa suka taso shi a wannan dambe na final a wannan rana. Ga shi nan mai gidansa ya zo yana masa liƙin kuɗi a wannan rana ta Lahadi 4 ga watan 6 shekara ta 2023 a wannan rana.
'yan wasan nan sun shigo fili yanzu domin fara fafata wannan dambe na final a wannan rana. Ku sani wannan hoto ga hoto guda biyu nan. Mai Kano. 2016 aka fara wannan dambe shagon Aurin Tunga shi ya zo champion 2016 an kanan Bello a 2016 Abdulrazak Ikola shi ne ya zama champion a 2016 sannan an kanan Bello ya zama champion 2017 garkuwar Cindo ya zama champion 2018 sannan dogon ta fasara a dogon kyallu ya zama yarkwacin da ya kara ci 2019 2020 shi da dogon kyallu shi ma zama zakara 2021 shi ne wanda ya samu nasara shi da dogon kyallu 2021 wanda ya zama zakara shi ne malu 2021 shi ne yanzu zama tafi 2023 da haka za mu busa ga hotunan su san guda biyu wanda aka buge shi za mu cire mu ɗora wancan shi wancan ya tafi ta za a je minti uku lalle hutu minti ɗaya bari na zuwa Kabiru Musa Bahagon Inda ɗan shekara 21 wanda aka haifa a jihar Kano ƙaramar hukumar Nasarawa kwana 4 Jamus daga hannunka. Bello Aliyu Bahagon Ali Kawoci ɗan shekara 22 wanda aka haifa a jihar Birnin Kebbi ba gudau local government kawo cikin kawoji gurmana daga hannunka. Kau masu kallo za a taka wani dambe kenan sun yi canjin tuta tsakanin Bahagon Inda daga birnin daga Jamus da kuma Bahagon Ali Kawoji daga Gurmada. Bahagon Ali Kawoji daga Gurmada. Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Ali Kawoji da Bahagon Inda a wannan dambe. Bahagon Inda. Bahagon Ali Kawoji. Masu kallo kai tsaye muke kawo muku wannan dambe a wannan tasha ta mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya a YouTube. To, za a taka turmin farko. Za a taka. Ta turmin farko. Turmin farko Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Inda. Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Inda, Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Ali Kawoji. Turmin farko. Bahagon Ali Kawoji. Turmin farko. Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Inda, Bahagon Ali Kawoji ya buge Bahagon Inda a wannan final. Bahagon Ali Kawoji ya buge Bahagon Inda a wannan dambe. Bahagon Ali Kawoji ya buge Bahagon Inda a wannan final da kuke kallo. Bahagon Ali Kawoji shi ne nasara a wannan dambe da kuke kallo. Bahagon Inda, Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Inda, Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Inda, Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Ali Kawoji shi ne nasara.